Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Muhammad Rabiu Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabiu Tech. A yau bidiyon mu shine zan nuna muku yadda zaka ɓoye number waya idan kana so ka kira mutum. Jama'a da dama suna ta tambaya wai ya ake ɓoye number waya idan za a kira mutum. To a yau insha Allahu idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe za ku ga zan nuna muku wasu hanyoyi guda biyu da duk wanda ka bi daga ciki za ka iya ɓoye number wayarka idan kana so ka kira mutum. Idan ka bi wannan hanyar ko da mutum ya sa number ka a blacklist, to idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe sannan ka bi wannan hanyar da zan nuna yanzu, ka bi ta za ka iya kiransa kuma wannan kiran zai shiga. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyon, ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Kai tsaye mu je ga gabatar da wannan bidiyon. Abin da za ka yi shine a nan wajen za ka taɓa nan wajen. Idan ka taɓa shi za ka ɗaga kanka ne, misali daga sama za ku ga wasu ɗagunguna nan guda uku nan wajen, za ka zo ka taɓa su ne kamar haka. Idan ka taɓa su za ka zo ka shiga nan wajen da aka sa settings ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi zai nuno ma haka. To abin da za ka yi na farko a nan wajen shine za ka zo ka taɓa nan wajen da aka sa calling account, gashi nan za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi zai nuno ma nan layukan wayarka gashi nan sim 1 ko sim 2, gashi nan zai nuno ma layukan wayarka kamar haka, ga sim 1 nan ga sim 2 nan. To za ka zaɓi layin da kake so ka ɓoye number sa idan za ka kira mutum. Kamar ni yanzu misali sai kasance wannan sim 2 ɗin MTN ɗin nan kenan shine wanda nake so na ɓoye number wayata idan zan kira mutum. Abin da zan yi a nan wajen shine zan taɓa kan wannan layin kamar haka, gashi nan. Idan ka taɓa shi zai nuno ma nan wajen. To abin da za ka yi a nan wajen shine za ka zo ka taɓa nan wajen da aka sa additional settings, gashi nan za ka taɓa shi kamar haka. Gashi nan za ka ɗan jira shi kaɗan. Gashi nan ya buɗo ma nan wajen. To abin da za ka yi na gaba shine za ka zo ka taɓa nan wajen saman nan inda aka sa caller ID. Gashi nan za ka taɓa shi kamar haka. Gashi nan za ga ya baka wasu zaɓuɓɓuka kamar haka. To abin da za ka yi, mu abin da ya kawo mu nan wajen shine za mu ɓoye number wayar mu idan za mu kira mutum. To gashi nan za ka zo ka taɓa nan wajen da aka sa hide number. Gashi nan za ka taɓa shi kamar haka. Za ka ɗan jira shi kaɗan idan ka taɓa shi. Gashi nan. To idan ka yi haka ka ɓoye number wayarka, duk wanda ka kira yanzu ba zai ga number wayarka ba. To abin da za ka yi idan kuma ka riga ka yi wannan abin, kana so ka zo ka cire, kana so duk wanda ka kira sa ya ga number wayarka, za ka zo ka taɓa wajen da ka taɓa ne da farko. Za ka taɓa nan kamar za ka yi kira, za ka zo ka taɓa nan wajen. Idan ka taɓa za ka taɓa settings. Idan ka taɓa settings za ka zo ka taɓa nan gashi nan calling account. Za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi za ka zo ka zaɓi wannan layin da ka yi wannan abun na farko. Za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa za ka zo ka taɓa nan wajen additional settings. Gashi nan za ka taɓa shi kamar haka. Za ka ɗan jira shi kaɗan. To idan ka yi haka za ka zo ka taɓa nan wajen da aka sa caller ID. Gashi nan za ka taɓa shi. To idan ka taɓa shi zai ƙara buɗo ma haka. Idan ya buɗo ma za ka iya zuwa ka taɓa nan wajen, gashi nan inda aka sa show number, za ka taɓa shi, ko kuma idan ka ga dama za ka iya mai da shi asalin settinsa na farko. Gashi nan network default ɗin nan, gashi nan network default na farkon nan za ka iya mai da shi. To idan ka mai da shi, idan ka taɓa show number ka cire shi, duk wanda ka kira zai ga number wayarka. Sannan kuma idan ka mai da shi na farkon nan inda yake na farko, a yanda tsarin waya take zuwa da shi na farko, gashi nan wajen shi ma idan ka yi haka ka cire wannan abun. To gashi nan za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, to idan ka yi haka ka cire wannan abun da ka yi. To hanya ta biyu da zan nuna, ita hanya ta biyu kusan gaskiya zan iya cewa kamar ta ɗan fi sauƙi. Dalilin faɗin haka shine idan ka bi wannan hanyar ta farko da na nuna yanzu, to
idan kai wannan abun duk layin da zaka kira yanzu, duk layin da ka kira idan kai wannan abun zai ga private number ne, ba zai ga number wayar ka ba. Duk layin da zaka kira har sai ka je ka bi wannan hanyar, ka je ka cire ta, ka mai da ita wannan network default ɗin nan, ko kuma ka mai da ita wannan wajen da aka sa show number ɗin nan. Sannan shine duk wanda ka kira zai ga number wayar ka ta fito. Amma ita wannan hanyar ta biyu da zan nuna, ita idan ka bi ta ka je kai wannan abun, misali idan ka taɓa kamar haka, ita ma ka taɓa nan, misali kamar za ka sa number waya, za ka zo ka taɓa nan wajen ne, misali ga shi nan #31#. Za ka sa number wayar wanda kake so, idan ka kira sa misali ba zai ga number wayar ka ta fito ba. Kamar yanzu misali idan ka sa #31# ka danna kira, to wanda ka kira ba zai ga number wayar ka ba, ba zai gani ba. To idan ka yi haka, shi wannan bambancinsa da na farko, shi wannan idan kun kula za ka ga #31# za ka sa kawai, sai ka to idan ka sa misali ka kira sa, shi kaɗai ne zai ga private ma'ana shi kaɗai ne idan ka kira ba zai ga number wayar ka ba. To idan misali kuma yanzu duk wanda ka sake kira na biyu, duk wanda ka sake kira in dai baka je ka sa wannan #31# ɗin ba, in dai baka je ka sa #31# ɗin nan ba, to zai ga number wayar ka ta fito. Ita kuma waccan hanyar ta farko, idan ka je kai bita, dole idan kana so ka kira wani, kana so ya ga number wayar ka, to sai ka ƙara bin wannan hanyar, ka je ka mai da shi wannan show phone number ko kuma network default ɗin nan. Dole sai ka koma ka yi wannan abun. Ita kuma wannan hanyar idan ka sa #31# ka kira, to wanda ka kira a wannan lokacin shi kaɗai ne zai ga wannan private number ɗin. Idan ka sake kiran wani ba tare da ka sa wannan #31# ɗin ba, shi ba zai ga private number ba, zai ga number wayar ka ta fito. Wannan shine bambanci tsakanin wannan hanyar da waccan hanyar. Hanya ta biyu kusan ta fi sauƙi. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Muna roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba, da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ina so da ku yi mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana. Mun gode. Peace.